Kara to Kimuta Nogu, Tamil Kitchenoku, and then Agamaga. Then I saw Kuria Kara, Urumuta and Mumutasha Shakena. What about the one I wish you one at church? Jama, Zambewa, she. I'm going to go to the house. Wasu korefe-korefen kuma irin ta Yusufu ne haka ne da yayi mafalki ya fada wa yayunsa sai ya zama masa dalilin gaba wasu cewa suke me yasa na kwada kullum iya kan kenan ba wai ya musu dole a kara masa to amma wanda Allah ya niyan kara masa gara kai farin ciki in kana